Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyar mu a wannan tasha ta mu ta Royal TV, wato Sharaɗa Royal TV. Ni Ilyasu Mu'azu Sharaɗa ga na sake dawowa domin gabatar muku da abin da littafin da na wallafa mai suna Kamus na kayan sarauta ya ƙunsa. Mun yi bayanai ko kuma muna ta yin bayanai akan kayayyakin sarauta a ƙasar Hausa masu ɗimbin yawa. To yau za mu ɗan yi magana ne akan kaman kayan yaƙi wanda sarakunan ƙasar Hausa tare da mayaƙansu suka yi amfani da su, kamar su kibiya, su mashi, su sauran abubuwa, takobi da bindiga 'yar Hausa. Duka waɗannan waƴansu abubuwa ne wanda mafi yawa duk an san su a wurare daban-daban. Amma a yau misali za mu yi magana ne akan wani abun kayan yaƙi wanda sarkin Kano Alu mai Sango ya yi amfani da shi. Shi Sango wani ƙarfe ne mai kamar wato kibiya, amma ya fi kibiya girma, kuma tsawonsa bai kai tsawon mashi ba. Shi mafi yawa Sango baya wuce kamu ɗaya, kuma an rarrake gindinsa inda ake soka shi a jikin bindiga 'yar Hausa a harba domin ya cimma dogon zango. To a cikin inda aka ɗan rarrake gindin shi Sango ana sa wato karan dawa ko kuma a samu karan siyaye. Karan siyaye shine karan itacen rama mara nauyi a sa a ciki. To lokacin da aka harba shi, in an sa karan itace a wannan ƙwaroron na shi Sango, to zafin wannan harba bindigar da aka yi da sauransu, idan ya tafi ya cimma abin da ake hari da shi, zai huda wannan abin, sannan kuma wannan karan siyayen ko kuma karan dawa da aka sa a cikin ƙwaroron Sango ɗin zai kama wuta, kuma sakamakon kama wutar da ya yi sai duk abin da ya samu shi ma sai wuta ta tashi a wurin. Kamar misali lokacin da sarkin Kano Alu mai Sango ya je cinin gida yaƙi, mafi yawa wannan Sango ɗin shi aka yi amfani, shi sarki Alu ya yi amfani da shi wajen harbawa mutanen Ningi wannan Sango ɗin, kuma duka gari ya kama da wuta. To shi wannan sarki ya yi fice wajen amfani da Sango wajen yaƙe-yaƙensa, shi yasa ake ce masa Alu mai Sango. To shi Sango kamar yadda muka ce kamu ɗaya ne, kuma girmansa bai kai na mashi ba, domin mashi yana yin tsawo ya kai kamu biyu, kamu uku, wani lokacin ma mashi har yakan kai kamu huɗu. Saboda shi da hannu ake jefa shi, ake wurga shi domin a caki abokin gaba. Shi ko Sango gajere ne kamar yadda na ce, an ɗan rarrake ƙasansa inda ake sa masa karan rama busasshe da kuma ko karan dawa. In an harba shi a bakin bindiga 'yar Hausa, sai inda ya je ya huda abin kuma wuta ta tashi a wurin. Shi ne amfanin shi Sango, shi yasa aka dinga cewa Alu mai Sango. To kuma akwai wani abin shi ma yaƙi da nake so na gabatar, shi ne ƙwandage. Shi wannan ƙwandage ɗin mulmulallen ƙarfe ne, na farin ƙarfe ko na baƙin ƙarfe. Wani lokacin ma dutse ake samu a rarrake shi ya zama kamar kambu, sai a zira shi a hannu ya zo kamar kamun gwiwar hannu nan gurin. To idan aka riƙe mashi, saboda nauyin da hannu ya yi, wannan jifan da za a yi zai samu tasiri na ya caki abin da zai caka da ƙarfi, sannan kuma ya sa wannan gudun mashin da za a jefa ya gudu sosai, ya caki abin da zai caka. Kuma wani lokacin saboda yana hannu nan gurin, mayaƙa sun sa shi a hannu, in sun kama abokin yaƙi, abokin gaba, to sukan yi masa fashin albasa.
fashin albasa shine su sa wannan ɓandagen su fasa kansa ko su fasa wani guri nasa saboda lailayayyen ƙarfe ne na baƙin ƙarfe ko kuma na tagulla ko dutse lailayayye wanda aka rarrake shi sai su yi wa mutum fashin albasa. Fashin albasa shine a fasa abu ya tarwatse. To mayaƙa na ƙasar Hausa a wannan zamani namu na baya na da can a ƙasar Hausa sun yi amfani da ɓandage wajen yaƙi da wato jefa mashi domin jifan ya yi tasiri ya yi gudu kuma ya yi ƙarfi. Idan ka tafi ƙasar Argungun akwai wani gari da ake ce masa Yada Ɓandage. To wannan in an je za a samu tarihin me ya faru yadda mayaƙa suka yi amfani da ɓandage ko kuma har wannan gari ya samu suna na Yada Ɓandage. To kamar yadda muka ce za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da mayaƙanmu suka yi amfani da su a ƙasar Hausa kamar su Kunkeli ƙasar Bauchi ne, akwai Warwaji a ƙasar Bauchi, akwai kuma ganguna a ƙasashen Hausa wanda mayaƙan wancan zamani suka yi amfani da su tare da sarakunansu wajen zaburar da mayaƙa ko kuma idan an ga yaƙi ya taho zai ci gari ko kuma an fita filin daga ana yaƙi sai aka ga wato karsashin mayaƙan ya fara yin ƙasa, sarki zai kaɗa wannan gangar domin ya zaburar da mayaƙansa. Wani gurin kuma ba ma sarkin ne yake riƙe wannan gangar ba ko kuma abin zaburarwar a'a wani ake samu ya riƙe domin shi sarkin ma wani lokacin ai da shi ma ake shiga ya riƙe takobi shi ma da mashi ana faɗan da shi. Saboda haka za mu zo kan waɗannan kayayyaki na zaburarwa. Ganguna ne, kuge shi kamar kuge daman duk kamar ma duk inda ka zagaya a duniya kuge kamar ko'ina akwai shi. To amma mu a ƙasar Hausa akwai abubuwa da suke daban-daban ganguna da wasu abubuwa wanda ake zaburar da mayaƙa. In ka je misali ƙasar Rano akwai gangar da ake kira ƙurya. Ita ce ake zaburar da mayaƙa, sarki yake zaburar da mayaƙansa in an fita filin daga. Akwai ƙasar kamar Argungun ne da su ma akwai abin da suke amfani da shi wajen zaburar da mayaƙa da sauran wasu wurare wanda na zagaya duka na samo waɗannan bayanai na abubuwan da ake zaburar da mayaƙa da kuma irin su Kunkeli da Warwaji da Kutufani da sauran abubuwa. In Allah ya yarda nan gaba in kuna bibiye da mu za mu kawo muku waɗannan kayayyaki na yaƙi a ƙasar Hausa musamman masarautunmu na ƙasar Hausa. Ku bibiye mu a mako mai zuwa insha Allahu za mu gabatar muku da wannan bi-iznillah.